ku danna subscribe kana ku danna kararrawar sanarwa ta yadda da mun dora sabon bidiyo za a sanar. Masu kallon barkamu da kasancewa da tashar ta Kannywood Exclusive TV. Sunana Hauwa Yusuf Muhammad. Da farko ga kanin labaran kamar haka. A cikin labaran namu za ku je da rigima take shirin barkewa game da wakar Sambisa. Mawaƙan gwamnan Masar na jihar Katsina sun yi wa Mahadi zazzafar raddi. Masoyin Maryam Yahaya ya kusan mutuwa har lahira. Ko kun san cutar da ke damun mawaƙiya Maryam Baba? Fim ɗin Izzar So yana shirin jefa manyan jarumai cikin tsilla-tsilla. Daga ƙarshe za ku ji yadda wata 'yar fim ta haihu ba tare da miji ba daga bakin Malam Dila. Kar ku manta ku yi subscribe na shirin barkewa tsakanin mawaƙi Sani Abdullahi Liyaliya wato ainihin mawaƙin da ya waƙar nan da ta fice mai suna Sambisa da waɗanda ke yin bidiyon waƙar kamfanin 3SP da ke Jos mallakin Abubakar S. Shehu. Ana zargin mawaƙin yana jin haushin kamfanin ta da suke yin bidiyoyinsa ba tare da su rubuta sunansa a matsayin wanda yake rera waƙoƙin ba. Waƙar Sambisa dai tana daga cikin waƙoƙin da suke tashi kuma ake saurare da kuma kallon bidiyon ta a duk lokacin da aka sake ta. Duk da cewa da amincewar mawaƙin suke yin bidiyon waƙar, amma daga bisani sai Liyaliya ya ga waƙar ta yi farin jini tun daga kashi na farko. Hakan ya sa ya buƙaci da a riƙa rubuta sunansa a cikin bidiyon waƙar. Amma suka yi watsi da maganarsa. Daga nan ya rinka yi masu kallon kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi. Mafi yawancin masu kallon bidiyon waƙar suna zaton Ibrahim Yamu Baba da kuma Zainab Sambisa su ne ainihin waɗanda suke raira waƙar a studio. Har ma idan aka faɗi sunan mawaƙin wasu suna faɗin ƙarya ne ba shi ya yi ta ba. A shekara ta 2018 aka yi waƙar kashi ta farko. An sake yin kashi ta biyu a shekara ta 2019. A wannan shekara ta 2020 aka saki ta uku. A yanzu haka Sani Liyaliya ya kammala sabuwar waƙarsa wadda ya sanya wa suna Sambisa kashi ta 4 sabon fuska rigimar hanyar Sambisa wadda kuma yanzu shi zai yi bidiyon waƙar da kansa. To akwai kashiran sallah wanda ke kan hanyar shi za ya je Sambisa dole in yi shiru na tuna da 'ya'yana ne. Ƙungiyar Masar Modern Singers ta jihar Katsina sun fitar da wata sabuwar waƙar su da mai da raddi ga Mahadi Shehu, wanda tun a watan da ya gabata yake ci gaba da fitar da wasu zarge-zarge da yake nuna gwamnatin jihar Katsina ta fitar da wasu biliyoyin kuɗi ba bisa ƙa'ida ba. Har yanzu dai Mahadi Shehu na ci gaba da bayyana wasu takardun sirri da kuma jadawalin kuɗaɗen da yake zargin gwamnatin jihar Katsina ta fitar da su ba kai da ba dalili. Tun bayan bayyanar Mahadi a yanzu a iya cewa babu wani maudu'in da ake tattaunawa bangaren siyasa kamar nasa. Haka kuma jawaban nasa na ci gaba da ɗaukar hankalin mutane a wuraren zama da haɗuwar jama'a a jihar Katsina da kuma jihohin da ke makwabtaka da ita. Yayin da wasu suke jin daɗin jawaban nasa, wasu kuma suna ganin ya kamata gwamnati ta ɗauki matakin shari'a a kansa. Ana cikin wannan damɓarwar ne ƙungiyar Masar Modern Singers suka yi wata sabuwar waƙa da nufin mai da martani ga kalaman na Mahadi. Waƙar tasa mai tsawon mintuna 12 da daƙiƙa 36 sun sanya ma waƙar Mahadi maganar ka adawa ce. A cikin waƙar mawaƙan sun bayyana duk abin da Mahadi yake faɗa adawa ce, sannan babu ƙamshin gaskiya ga zancensa gaba ɗaya. Waƙar an yi ta ne a ƙarƙashin sabon shugaban ƙungiyar mawaƙan mai suna Abubakar Jimin Safana tare da tawagarsa. Mahadi maganar ka adawa ce, Allah ya yarda da dallatu. Ita gwamnati ikon Allah ce. Wani matashi mai suna Kamal ɗan asalin ƙaramar hukumar Gashi wata jihar Yobe ya isa garin Kano tun a farkon wannan watan dan ganin ya haɗu da masoyiyarsa wadda yake ƙaunar fina-finanta wato jaruma Maryam Yahaya. Bayan zuwansa a garin Kano wanda a can ne Maryam take da zama, ya iya bakin ƙoƙarinsa dan ganin ya haɗu da ita amma abin ya ci tura. Wata majiya ta ce jarumar ta san da zuwansa amma ba su haɗu ba duk da iya bakin ƙwazonsa da ya yi wajen neman ta. A ƙarshe dai ya yanke shawarar shan fiya-fiya a cikin fura
sakamakon rashin ganinta da bai yi ba. Labarin matashin da kuma bidiyon sa yayi yawo a kafafen sadarwa na zamani kamar wutar bazara, inda mutane ke ci gaba da tofa albarkacin bakin su game da lamarin. A gefe guda wasu kuma na ci gaba da sukar matashin game da halin da ya jefa kansa. Wani matashin marubuci a Facebook mai suna Aliyu ya bayyana ra'ayinsa game da lamarin, inda ya dan gajeren rubutu kamar haka: wallahi Maryam Yahaya bata kyauta ba, a ce mutum yayi tattaki daga Yobe ki ki saurarar sa, wannan ai rashin sanin mutuncin masoyi ne. A ce saboda son ki har fiya bawan Allah ya sha, amma ko a kula ta gagara. Idan yanzu kin ga kina tashi, to ki tambaya yau ina Safiya Musa, ina Fati Muhammad, ina Mansura Isa, duk waɗannan an so su fiye da ki, kuma yanzu sun zama tarihi. Sai dai wata majiyar sirri ta tabbatar wa Kannywood Exclusive cewa wannan ba shi bane karo na farko da Kamal ya zo neman Maryam Yahaya ba. A cewar majiyar sun taba haduwa a shagonta da ke titin Zurot, inda ya kawo mata wakar jinjina da ya yi mata. Tun a lokacin Kamal ya nemi su yi hoto. A yanzu dai haka fitacciyar mawaƙiyar Hausa mai suna Maryam Baba, wadda aka fi sani da Maryam Sangandali, tana kwance a gadon asibiti ba ta da lafiya. A ranar Juma'a 17 ga watan Yuli ne aka kwantar da mawaƙiyar a wani asibitin kuɗi mai suna Universal Specialist Hospital da ke kan titin Zurot a garin Kano. A washe garin Asabar, bayan ta yi kwana ɗaya a asibiti ne aka yi nasarar yi mata tiyata sakamakon amosarin ciki da ke damunta. An yi nasarar yi mata aiki, kuma a yanzu haka tana ci gaba da samun sauki. Maryam Baba tana daga cikin fitattun mawaƙan Hausa wadda ta daɗe tana jan zaranta. Ta yi waƙoƙi barkatai, amma waƙar Sangandali ita ce ta fara fito da sunanta a duniya, inda dalilin waƙar ne yasa aka canza mata suna zuwa Maryam Sangandali. Maryam ta yi aure a ranar 28 ga watan Agusta shekara ta 2019. Muna mata fatan Allah ya bata lafiya. Din nan mai dogon zango da kamfanin Bakore Entertainment mai suna Izzar So yana shirin jefa manya-manyan jaruman Kannywood cikin tsilla-tsilla. Izzar So labari ne da yake dauke da mabambantan sakonni a cikinsa. Jarumi Lawan Ahmad shine wanda ya shirya, Nura Mustapha Waye shine tsara labari kuma ya bada umarni a cikin shirin. Kafin a fara sakin shirin a yanar gizo, Lawan Ahmad ya yi amfani da manyan jarumai wurin tallata fim ɗinsa kamar su Ali Nuhu, Sadiq Sani Sadiq, Jamila na Gudu, Sani Musa Danja, Yakubu Muhammad, Maryam Yahaya da sauransu. Hakan ya sa makallata fina-finan Hausa suka rika dakon a saki fim din. Tun a watan Afrilu aka fara sakin kashi na farko na shirin, wanda a halin yanzu an yi ittifaƙin cewa da idan ka cire fina-finan da ake sanyawa a tashar Arewa 24 irin su Kwana 90, Gidan Badamasi, Daɗin Kowa, babu shirin da yake tashi sama da Izzar So. Hatta masu kwamfuta waɗanda suke tura waƙoƙi a cikin unguwanni ana biyan su suna tura fim ɗin Izzar So. Wani abin mamaki da mutane ke gani shine shirin ya samu karɓuwa a wurin al'umma ba tare da an ga manyan jarumai a cikin shirin ba. Ganin yadda irin fim ɗin ya karɓu ya ƙara wa ƙananan masu shirya fina-finai da kuma jarumai masu tasowa zumar yin fina-finai na ƙashin kansu suna ci gaba da ɗorawa a YouTube domin jarraba sa'arsu. Daga lokacin da aka ga Izzar So ya samu karbuwa, an yi fina-finan YouTube da yawa, amma har yanzu babu wanda ya samu karbuwa kamar sa, wanda idan aka dora shi a cikin awa 24 mutum 100,000 ke kallon sa. Sannan kuma yanzu duk yawancin fina-finan da ake yi a Kannywood ba na sayarwa bane ba, na YouTube ne saboda taɓarɓarewar kasuwanci da masana'antar ke fuskanta. A yanzu haka fim ɗin Izzar So ya sauya akalar Kannywood ta yadda ake fita fim ba tare da manyan jaruman da suka yi fice ba. Hakan ya sa wasu masu sharhi suke ganin wannan yanayin kamar ya jefa manyan jarumai a cikin tsilla-tsilla. Abinda mutane suka zuba ido suna jira su ganin shine, shin su ma manyan jaruman za su rinka yin fina-finan YouTube idan an gayyato su, koko za su rinka yin nasu na kansu suna ɗora a YouTube ɗin nasu su ma. A yanzu kuma za ku ji labarin yadda wata fim ta haihu ba tare da miji ba. Za ku ji daga bakin Malam Dila. Yawo 'yar jarida, sannan ki da kokari. Wata jarumar fina-finan Hausa 'yar kimanin shekaru 29 da rabi ta tafka mana abin kunya a masana'antar da nake samun na kwakwa da kosai.
Abu bai daɗi ba. Ita dai wannan jaruma wankan tarwaɗa ce sannan ba ta da tsaga a fuskarta haka zalika ramamma ce. Ba kuma mai kiba ba sai dai kuma ni malam dila idan na sanya gilashi ina ganin ta a matsayin shirgegiya. Jarumar ta yi karatun boko daidai gwargwado sai dai kashi matsalar ta guda ba ta jin turanci sai Hausa. A-I-O-U-E irin namu na da. Bugu da ƙari, ita wannan 'yar fim ba a cika kiranta da sunan babanta ba, an fi kiranta da sunan wani fitaccen fim da ta yi wanda da shi ake mata lakabi a sunanta. Tun a shekarar da ta gabata ne jarumar ta yi batan dabo aka daina ganinta a Kaniwu. Har ta kai ga furodusoshin da suke aiki da ita sun fara cigiyarta. Abin mamaki duk furodusan da ya kira ta aiki sai ta faɗa mashi ba ta gari tana shagamu. Sai dai ni malam dila na sha ganin da tana zuwa awo amma a cikin niƙaf. Kar nake kallon ki sai daga baya nake samun labarin ashe ta sauke wannan lodin shagamu da aka dora mata duk da kokarin da suka yi ganin sun kifar da lodin akan hanya sai dai kash hakar su bata cimma ruwa ba sai dai yanzu haka wannan jaruma ta sauke wannan lodi da aka yi mata na shagamu tun a watan da ya gabata ita dai wannan jaruma ana zargin wani saurayinta ne ya yi mata wannan lodi ba tare da fasinjoji ba to sai dai mu ce Allah shiraya sai na kawo ragon suna fata na dai Allah ya sa mu fi karfin zukatanmu a koda yaushe karshen labarin kenan na bar ku lafiya sai kuma wani satin daga naku malam dilan Kannywood mai gani har hanji. To masu kallon mu duka a nan muka kawo ƙarshen labaran wannan satin sai ku biyo mu sati mai zuwa. Kada ku manta ku danna subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Kannywood Exclusive